a banza, kun yi a banza, a banza, a banza, kun yi a banza, a banza, a banza, kun yi a banza abinda kuka yi mishi, kun so ku kassara shi Allah ya tsare. Kun yi a banza abinda kuka yi mishi, kun so ku kassara shi Allah ya tsare. Allahu wanda ya yi mulkin ko'ina, shi ya yi wuya Allahu ya kawo dina. Allah tsare ni sharrin da na guna, masu san su karmi ya Allah kashina. Ko sun gane mu Allah mai ko'ina, ka tsare mu kar su kar mu faɗin duniya. Kun yi a banza abinda kuka yi mishi, kun so ku kassara shi Allah ya tsare. Shi ɗan Adam abun tsoro na faɗi, ka zauna da shi ka tashi yayo ma naɗi. Munafunci ya zamo dodo an faɗi, mai yi gabi a sannu kamar ya raɗi. Wata rana za ka gane aikinka naɗi, haka nan nake faɗa ku ji yan uwa. Kun yi a banza abinda kuka yi mishi, kun so ku kassara shi Allah ya tsare. Wani za ya so ka amma anan duniya, wani kau da ƙarya wani zai sa a zuciya, wani kai da shi yana faɗa ma gaskiya, wani so yake ya ganka kana shan wuya. Amma mu gane giyayya a duniya, aiki ne mara kyau mu gyara yan uwa. Kun yi a banza abinda kuka yi mishi, kun so ku kassara shi Allah ya tsare. Dai kulle kunyo shi kun gama, mai bin uwa da uba bai rigima, shi yasa dukan aikinsa da azama. Mansur yana da halin kirki an gama, kuma bin iyaye yake ba gardama, to ashe zai gama kuma lami lafiya. Kun yi a banza abinda kuka yi mishi, kun so ku kassara shi Allah ya tsare. Makiyarsa kulle suka yi mishi, yana kwance a ɗaki sai aka zo mishi. Ma'aikata 'yan sanda ne suka zo mishi, suka ce ya tashi koda yana cikin gishi, suka tafi da shi domin su yo mishi. Bincike suka yi suka gane da gaskiya. Kun yi a banza abinda kuka yi mishi, kun so ku kassara shi Allah ya tsare. Dan ƙaramin ruwa yaro ke zuwa, na san mai yawa sai da idanuwa. Wallahi Mansur ka zamto garkuwa, a makiyanka za su barka don kai masu yawa. Kuma rabu ne yake ni na san haka, Mansur ka je ka huta ya kai nawa. Kun yi a banza abinda kuka yi mishi, kun so ku kassara shi Allah ya tsare. Makiyan ana ka gasu cikin su kake, amma Allah shi kaɗai ya san ina suke. Yacin da ba su nuna maka duka sun rike, cikin zuciyarsu mugunta sun rike, amma na sani ga Allah ba ka sake. Iyayenka ka bi su ba kai ba wahala. Kun yi a banza abinda kuka yi mishi, kun so ku kassara shi Allah ya tsare. Ƙaiƙayi na ce ya koma kama shegiya, mugu shi ne yake hanyar shan wuya. Lallai Mansur na faɗa ka rike gaskiya, makiyanka dole su za su zubar jiya. Lallai Rabbana ya baka ina gajiya, Mansur kai nawa ne ba Kun yi a banza abinda kuka yi mishi, kun so ku kassara shi Allah ya tsare. Sun yi a banza, a banza, a banza, kun yi a banza, a banza, a banza, kun yi a banza, a banza, a banza, kun yi a banza, kun yi a banza.
juna san ba fada, ko da matsala ta zo su za su hada, su ce ya musulma soyi kabar yin fada, zaman tare shi yasa haka duka kun hada, a kanin kuma kiyasu ne ke fada. Abinda kuka yi mishi kun so ku kassara shi Allah ya tsare. Ciyaman mai nasara gaishe ka, Faruku Izuman Sirya gaishe ka, Shehu Utunku kai ma gaishe ka, to ina Shehu Agwalo ina zuwa, Shehu Agwalo ban manta ka, wai ina ya mulo goma Kunya a banza abinda kuka yi mishi kun so ku kassara shi Allah ya tsare. Saminu rodi zo nan dan Allah, wai ina ƙara'i kare baka da ila, ƙara'i kare na gaishe ka, shagwana ka ne ya miƙo saƙon shi, kuma na ce an yi a banza a banza a banza, kuma ku ce an yi a banza a Abinda kuka banza. yi mishi Haya. kun so ku kassara shi Allah ya tsare. Kai dai munafiki gyara halinka, ka sani abin da kake ana kallonka, ko ba mu ce komai ba sarkinka, shi da ka shi ma yana kallonka, ka yi mai kyau domin kyawun rayuwarka, wata rana dole ne ka bari. Kunya a banza abinda kuka yi mishi kun so ku kassara shi